To kana shigowa cikin app ɗin sai ka danna start wannan. Idan ka danna start kaga ya kawo ka. Wannan shine board na colors ɗin. Gashi nan wannan design da kuke gani a jikin nan duk mutane ne suka yi. Kaga wannan kamar sun yi designing wani fila ne, wannan kuma kaga art na gida ne. Duk mutane ne suka yi. Community ne suke haɗa kai kaga sai su yi ta yi. To mu ma yanzu idan muna so zamu zaɓi wani ɓangare ne sai mu dinga amfani da kala ɗaya mu ce ga abin da muke so mu yi. Ba lalle ba ne sai mun zana gida ko mun zana wannan. Kawai dai a ce mun fitar da kalo wanda dai muna shiga mun san ga ɓangaren mu nan. Kaga wannan shi ma zai bamu dama mu tara point sosai. Kana shigowa sai ka yi zoom in. Ka je duk inda kake so sai ka yi taɓa pixel guda ɗaya. Idan ka taɓa nan wajen idan ka taɓa kaga ya kama sai ka zo nan wajen ka yi selecting color da kake so ka canja. Sai ka zaɓa color da kake so. Bari in zaɓi ja, orange ke. Bari in zaɓi orange. Kaga na zaɓi orange. Sai ka danna wannan paint ɗin. Kana danna ya canja. Kaga ya canja. In kana so za ka sake selecting na gefen shi. Sai ka sake danna paint. Kaga ina yi energy na a nan gurin yana ƙarewa. Sai in sake selecting wani sai in danna paint again. Sai sake selecting wani sai in danna paint. Kaga na gama yanzu bani da energy to dole sai na jira energy na ya dawo. Kaga gejin yana cika yi. In ya dawo energy shi kenan. To duk wani box da ka painta zai dinga ma mining PX. Wannan PX ɗin shine point ɗin da zaka tara wanda zai zama airdrop. Gashi nan a nan wajen. Duk wani painting da ka yi ka gani PX ɗin zai zo ya taru a nan guri. To a ƙarshe shine zai zama ma airdrop. Kamar yadda sauran apps ma suke yi. In ka tara point za su zama ma da shi airdrop to shi ma haka ne. So duk wani box da ka painta zai dinga ma mining. Idan yana ma mining to gashi nan gurin za ka zo ka dinga claiming. In ya tara ma sai ka yi claiming. In ya tara ma idan kai awa 8 ba ka yi claiming ba to za su daina ma mining. Sannan akwai inda za ka zo ka yi boosting. Ga tax nan in kana so duk za ka zo ka yi su ka gan su ga su nan. Sannan za ka zo ka yi boosting. Ga reward naka in kana so shi ma za ka yi boosting. Za ka yi amfani da point naka sai ka yi boosting. Recharging speed gashi nan. Recharging na energy ka na wajen painting. Shi ma in kana so za ka yi wannan boosting na shi gashi nan. Can ma duk za ka yi boosting. Shi kenan dai yanda za ka yi abun shi ne. In kana so sai ka yi inviting points. Wajen inviting points shi ma ka yi amfani. Shi kenan dai iya abun da za ka yi. Mu je Allah mu dinga amfani da wannan orange color muna paintawa.